Assalamu alaikum warahmatullah. To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam barka da wannan lokaci. Yawwa barkanka dai. Suna. Sunana Kabir Sani, amma ana ce min Eskurna. To mun zo ɗauka wani sabon shiri mai suna Waye siriki. to wani irin rawar kake bugawa a cikin wannan fim? To, ni dai na kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka taka rawar gani a cikin wannan fim mai sarƙaƙiya, kuma fim ne wanda duk da na fara yin fina-finai gaskiya ban taɓa gamuwa da fim ɗin da na yi mamaki da irin yadda aka taka rawa a cikinsa fiye da wannan fim ɗin ba. Domin fim ne da ya ƙunshi faɗakarwa, wa'azantarwa da nishaɗantarwa kai har da sarƙaƙiya. Kuma fim ne wanda za ka iya zaunawa da iyalinka domin kallo kuma a fahimtu sosai. To yanzu shi wannan fim ɗin idan ya fito wace channel ya kamata mu neme shi? To, ina muku albishir da channel ɗinmu mai suna Kamal H Mai Katifa, ko ku ce Mai Katifa TV. To masha Allah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To, Allah ya ni ma sa na kuma gode. za mu haɗu a tashar tamu idan Allah ya sa an saki wannan aiki. Insha Allah. Madalla muna godiya. Na gode.